Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Ni ne naku yaro kamar yadda kuka sani. A yau kamar yadda kuka gani a title bidiyo cewa yanda zaka zama dan America ko ka zama dan China ko dan Korea, duk ma kasar da kake so ka zama to zan nuna maka hanya mafi sauki yanda ka zama. Yanzu kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, kun ga wannan bidiyon? Kun ga yadda nake tafiya, to wannan hotuna ne amma kuna gani na a dan Najeriya ne amma kuma kuna gani kamar na zama dan Korea haka. So zan nuna maka hanya mafi sauki yanda zaka yi ka canza fuskar ka, to kuma kamar wannan yanda ka ringa prank, ka ringa abokanan ka haka wasa, ko kuma dai budurwarka yanda ka mata kace ka tafi wata kasa ko kuma ka zama wannan. So ba ta ɓata lokaci ba, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, ka daure ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar karaba, hakan shine zai sa da in na ɗora bidiyo YouTube za su ringa sanar da kai automatically. Okay, so ba ta ɓata lokaci ba, mu je mu fara shirin. To kamar da kuke gani, kamar da nace muku, za mu amfani da application din mai suna Faceplay. Zan ajiye muku link ɗinsa a description da kun tashi automatically za ku je ku download. So yanzu da farko za mu shigo cikin application da kuke gani kamar haka, zai require din sign up, sai ku sign up, sai ku komai kenan. Zai ce phone number ko kuma so idan kuka saki kamar haka, zai kawo ku template da yawa kenan. Kun ga nan akwai for you, akwai daily update, akwai surname. So yanda aka shine zaka yi zuwa nan gurin ka jawo template din kamar haka, zaka yanda ka sa man a nan gurin. Okay, so sai ka danna kan man. Idan ka danna kan man, ga template nan kuna gani. So don ga an samu muku angle mai kamar video haka, so wannan nufin free template ne. Idan kuma ku ga an samu muku wannan mai kama diamond din, so sai kun yi purchase din membership, sannan application da muku aiki. To kamar yadda kuke gani, ni yanzu zan zabo template guda daya wanda nake so ya mun. Okay, so zan zabo template, bara na zabo kenan. So na dau wannan template da kuke gani wannan. Okay, so idan na danna akai shi sai za ku ga sa free to use, to sai ku danna kan free to use nan. Okay, so akwai inda za ku sa add face anan, sai ku zo ku sa add face, zai kawo kan gallery ɗinku inda za ku zaɓi, sai ku danna kan choose from album. So zai kawo gallery inda ku zaɓi hoto wanda za ku yi adin din shi kenan. So ne da zan zo ne adin din hoto na guda ɗaya. Okay, so da kamar da kuke gani na ɗora wannan hoton akai. So when you gama processing sai na confirm a nan gurin, zai gama recognizing din face din nawa kenan. Idan ya gama, to za su ce mun na start making kenan, amma sai an yi watch din RS1 tunda application na membership ne. So idan kai watch din ads guda daya, so za su bude maka shi kuma sa start making. So sai ka danna dan wani za ka sa watch a video to get free access. In kuma ka sai membership, so za ka ya free ne wannan, ba sai ka wannan ba. So yanda mishi ne dama danna akan free din nan, sai mu jira sai mun. So yanzu yayi, kun ga na danna cancel, za ka ce muku work is producing, so the video will be producing in background. So kun ga nan gurin yana speeding kenan, yana tafiya. So da zanen gurin ya cika, za ga wannan bidiyon ya canza ya koma kamar ni nake dan Najeriya. So zai canza mai da face ina kenan akai. So idan kuna so ku speed up, za ku iya sai membership, sannan kuma za ku iya watching AdSense, sannan za ku yi watching AdSense kenan, sai ku yi sai ƙara sauri kenan. So yanda kamar da kuke gani yanzu bidiyon zai bude mana, sai ku ga yanda na yi bidiyon kenan. To kamar yadda kuke gani, na rage volume din wayana saboda nuna muku yadda abin yake. So wannan ma in wancan bidiyon ne ma na farko da nuna muku, za ku yi amfani da shi ku editing nan. So idan ma wannan bidiyon ne, sai ku amfani da shi wancan bidiyon da nuna muku na farko, da yake shi template din yana da ƙasa da shi, sa to ina so nuna muku shi a farko ne na gane. So zaka yi danna nan akan save nan, sai ka save din shi, amma zai zo da watermark na Faceplay. Okay, so idan ka danna akan nan no watermark din nan, zaka yi watching ads guda daya AdSense, sannan idan ka yi watching AdSense din za su bude maka shi, su sa maka shi babu watermark akai. So dai wannan shine kashin darasin namu, da fatan kun ji wannan darasin namu. Ku dare ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙarawa. Mun gode.